Kuri da cika baki. Gobe Monday din ne zaka ce mala nan? Ai ke san cewa ni ba na cika baki. Ai gafi ne ga mai doki. In ba tsoro ba ki fito ki gani in ba zan fito ba mana. Ba wannan ba. Yanzu ka yi hakuri ka nuna min hoton. Idan sun yi kyau to idan ba su kyau ba kuma mu sake wani. Yau wacce zaki bibi dan Allah ni da yanzu ni ba wannan ba ni kai hakuri dan Allah da annabi ni ka nuna min hoto na kawai ni shi nake bukata. To ka yi hakuri ka nuna min. Yawwa. Bismillah. Kin shirya? Na shirya. Kin wannan yayi kyau. Kai, ki wanda nake gwale da doki. Ka. Wannan ba ai kyau. Wallahi. Thank you. Ɗan dawo da hoton nan. Me haɗinka da wannan yarinya? Kin san ta ne? Ba wannan nake tambayan ka ba, cewa ne me haɗinka da yarinyan nan? To ai ni ban ga abin tashin hankali ba. Ya zaki ganin hoton mutum zaki ce zaki daga hankalinki me ya faru a ina kika santa?